السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من سوراره تجاون التشاعر تامو ميسونا كوما يدرون كام ام واي يوكما ان شاء الله اتشوان نشينا وزام كومك بيانيني اكن ايناتين تيوتو تيغا قدا تكس كو قدا ترا واندا جنيان جواندا يكن يما جنشيسو كما ريد ايناتين بياني اكن جواندا يغواتا تيوتو تيغا تكس كو ترا واندا جنيان جواندا كي وركوا اجيكين ان ادم da yawan mutane suna da masaniyar amfanin gwanda ga lafiyar su sai dai yan kalilan ne suke da ilimi akan ayyukan akan alfanun ganyen itaciyar gwanda a gare su. Ganyen gwanda yana dauke da sinadarai da ke kawar da cututtuka irin su ciwon daji da makamantan su. Wani bincike ya bayyana cewa ganyen gwanda yana dauke da sinadarai irin su phytonutrient da ke ainihin haɓaka tafarkin rayuwar gani da kuma bunƙasa gudanar jini a jikin ɗan adam. Cututtuka takwas ko tara da ganyen gwanda ke warkarwa a jikin ɗan adam. Ganyen gwanda yana kunshe da wannan sinadari da suka haɗa da phytein, alkaloid da kuma sinadarin simopapen da ke taka muhimmiyar rawar gani wajen daƙile cutar kansa a jikin ɗan adam. A sakamakon amfani na wannan sinadarai ainihin muka jero hanyoyi lafiya, wato muka jero aƙalla wasu hanyoyi guda tara ko takwas da ainihin ruwan ganyen gwanda ke ingantawa a jikin ɗan adam. Na ɗaya, ganyen gwanda shine da Ubangiji yana iya ainihin wadatar ko ƙarawa jikin ɗan adam ainihin wadataccen jini, wato ƙara jini a jikin ɗan adam. Na biyu, ganyen gwanda yana inganta lafiyar hantar ɗan adam. Na uku, ganyen gwanda yana inganta garkuwar jiki mai yaƙi da ƙwayoyin cututtuka irin su bacteria da virus masu sanya cutar daji, zazzaɓin cizon sauro da makamantansu. Na hudu, ganyen gwanda yana iya ainihin cire kasala tare da ƙarfafa gaɓoɓi da lakar jikin ɗan adam. Wato na hudu, ganyen gwanda cikin ikon Allah yakan iya cire kasala tare da ƙarfafa gaɓoɓi da lakar jikin ɗan adam. Na biyar, ganyen gwanda yana ainihin sauƙaƙa narkewar abinci da kuma tace shi daga cututtuka. Na shida, wato na biyar, ganyen gwanda yana sauƙaƙa narkewar abinci da kuma tace shi daga cututtuka. Na shida, ganyen gwanda yana hana kumburin jiki. Na bakwai, inganta lafiyar zuciya. Wato na bakwai, ganyen gwanda yana inganta lafiyar zuciya tare da bada jiki kariya daga cututtuka. Na takwas, ganyen gwanda yana hana kamuwa da ciwon sukari ta hanyar daidaita sinadarin insulin a jikin ɗan adam. A taƙaice masu sauraro, wannan shine ainihin cututtuka guda takwas da ainihin ganyen gwanda yakan iya magancewa a jikin ɗan adam. Da fatan za a rinka jarrabawa. Muna kuma godiya da irin kula ainihin kayayyakinmu da kuke yi. Mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya.